DJ Sauti and the Big. Labari na so yau zan yi batu, labari na so yau zan yi batu. Labarin soyayya ta da Asiya yau nake faɗa. Wata rana da marece na ga yarinya fara, ta shige mini zuciya ta bar ni kullum da tunani. Na so ko sunanta na ji ashe wai sunanta Asiya. Bani gudun ki ko ina ki kaje, alkawari muka yau da ke. Umar na faɗa sai da ke, rayuwa zan yi da ke. Kin sanya wa zuciya ta sako, kin sa yau akan ki na yau roƙo. Ke ce wacce zuciya ke yabo, ko bacci nake yawan ambato. Na kira ki sarauniya, ko kwance aminiya. Baki da kyau kamar zinariya, da kyan tafiya da kyan kwalliya. Taka hankali mu je gimbiya. Dubi shigarki ko ta dawi sina, ke kika sawa zuciya ta kauna. Ke ce wacce za na sa ɗakina, domin za na samu dukkan kauna. Ko a cikin garin ku ke kin yi daban, ga ilimi haɗi da addinin nan. Komai na kikin iya yayi daban, fannin hankali da tarbiyyar nan. Ko magiyanki ma za su faɗa. Yau kan duniya ta na yau dace, tunda na samu Asiya na yi fice. Allah ne ya bani ke ba kwace, duk magiyan mukin ga sun lalace. Ki ji Asiya ni na faɗa, ban mantawa ni da ke. La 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 Asiya. Ki ji Asiya